A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani wannan hoto ne na wata baiwar Allah mai suna Zainab, wadda take ikirarin ita 'yar marigayi sarki Alhaji Ado Bayero ce. To haƙiƙa idan ka kalli fuskar wannan yarinya zaka ga lallai akwai ƙanshin gaskiya a cikin maganarta, domin tabbas ko shakka babu tana kama da marigayi sarki Ado, sannan kuma tana kama sosai da wasu a cikin 'ya'yan Ado Bayero. Sannan kuma duk da ahalinta 'yan uwanta sun nisanta kansu da ita, sun ce su basu ma gamsu ita 'yar mahaifinsu ba ce, to amma hakan yasa na hau Google na duba cikin list ɗin jerin sunayen 'ya'yan Ado Bayero, inda na ga ta zo a ina tunanin ko na 37 ne a cikin 'ya'yan marigayi Ado Bayero. Ita dai wannan baiwar Allah a taƙaice, kar na ja ku da dogon labari, mahaifiyarta 'yar sarkin Auci ce, Otaro of Auci a Edo State. Sunan mahaifinta Alhaji Ahmad Otaro Momo, Alhaji Ahmad Momo, wanda ya yi mulki mai tsayi kuma aminin marigayi sarki Ado Bayero ne. Kamar yadda rahoto yake nunawa, wannan yarinya mahaifiyarta Hajiya Hauwa'u ita ce matar marigayi Ado Bayero, kuma a wancan lokaci shi mahaifinta, shi sarkin Auci, Sarki Ahmad, wato ya danƙa amanar wannan mata Hauwa'u a hannun marigayi Ado Bayero ne, kasancewar amininsa ne akan yana so ta yi karatu a Jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano. Ko da ta zo sai kuma shaƙuwa mai ƙarfi ta ƙulli tsakaninta da marigayi sarki, inda har kamar yadda rahoton yake nunawa suka yi aure, duk da dai ya datse mata karatun, ya ce ya fi so ta zauna a gida bata yi karatun ba, ya aure ta kuma suka zauna lafiya. Hasali har suka haifi yara guda biyu, ita wannan baiwar Allah Zainab da kuma ɗan uwanta Ahmad Tijjani. Kuma akwai kulawa da ƙauna sosai da take samu daga wurin 'yan uwanta Nasiru Ado Bayero, tsohon sarkin Bichi, da kuma Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda a wancan lokaci ma sarki yakan wakilta su wa'innan 'yan uwa nata su dinga kula da nauyin abubuwansu na yau da kullum, a yayin da uzurrukan rayuwa suka yi masa yawa na tafiye-tafiye. Wani lokacin har yakan yi referring ɗinsu su je wajen Wamban Kano, Allah ya masa rahama, wanda ya mutu kwanaki 100 bayan rasuwar sarki Ado Bayero. Kuma wannan yarinya bayan rasuwar mahaifinta, kamar yadda take ikirari, ta yi maganganu da gidajen jaridu da yawa, amma gabanin ta kai ga yin magana da gidajen jaridu, wato ta yanke shawara da ita da mahaifiyarta cewa suna so za su bar ainihin jihar Kano su koma Lagos da zama, tunda mahaifinta ya mutu, kuma su dama 'yan kudu ne, ta fi so ta koma yankin 'yan uwanta. Kuma ta yi ƙoƙarin a raba gado, a ba su nasu kashi domin su je su ainihin fara sabuwar rayuwa, domin ita a lokacin tana SS3 ta kammala makaranta, shi kuma Ahmad Tijjani ƙaninta yana SS1. Ita tana buƙatar zuwa makarantar gaba da sakandire, jami'a kenan, shi kuma yana buƙatar aƙalla ya ƙarasa sakandire. Kuma kasancewar su ma mahaifinsu, wato kakansu kenan, sarkin Auci Otaro na Edo State, shi ma Allah ya masa rasuwa, ba su da uwa, dangi na ɓangaren mahaifinsu da na dangin mahaifiyarsu duk sarakunan Allah ya musu rasuwa. Wannan yasa suke so su je su fara sabuwar rayuwa, kuma sai ta buƙaci a raba gado, wanda kusan kamar yadda take nunawa aka yi mata wasa da hankali. Da farko ta sami mai kula da su Nasiru Ado Bayero, ta kai masa kuka akan cewa tana so a ba su nasu kashin haƙƙi domin su koma Lagos da zama, amma kuma sai ya ce musu yanzu ya dawo daga London ne, yana so idan ya huta zai neme su. Bayan kwana 10 ba a neme su ba,
ta je gurin Aminu Ado Bayero ta kai kuka, nan ma dai aka lallashe su, aka ba su kuɗi, aka ce su koma Legas ɗin su je su kama gida su zauna, idan daga baya an sassaita al'amura za a kira su. Kuma bayan sun tafi sai ya zamana sun yi waya da Aminu Ado Bayero akan maganar kuɗinsu, ya ce shi yana iya ƙoƙarinsa baya samun cooperation ne daga ɗan uwansa Nasiru Ado Bayero. Rayuwa ta yi musu tsanani, ya zamana cewa a hotel suke kwana, kuma har kuɗin da suke hannunsu ya ƙare, ya zama ma hotel ɗin suna neman, sun ba su notice na cewa su bar gidan. Wannan tashin hankali ya sa suka fara roƙon mutane kuɗi domin a ba su taimako domin su ci gaba da gudanar da rayuwa. Cikin wayanda suka nemi taimako akwai Sunusi Lamido Sunusi, sun nemi taimako hannunsa, sannan a Abuja ma sun je sun samu Abdullahi Umar Ganduje sun nemi taimako hannunsa, sannan sun je gurin Sarkin Efe sun nemi taimako hannunsa, sannan sun je gurin gwamnan Abia Alex akan neman taimako, sannan suka yi kira ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, inda suka gaya masa cewa an ba su notice ɗin fita, kuma ya tausaya musu, ya tura wakilai daga Kano, aka je Lagos, take aka biya musu bil ɗin a hotel ɗin da suke zaune. A lokacin ma da aka je, kamar yadda take taunawa da gidajen jarida, ya rage minti 15 wa'adin da aka ɗebar musu na su bar hotel ɗin ya cika, kuma aka biya musu wannan kuɗaɗe, aka yi musu alƙawarin sama musu ma gida ko kuma wani matsuguni na dindindin a nan jihar Kano. To amma sai suka nuna cewa sun fi son zama a Lagos, ba sa son dawowa Kano kwata-kwata. Saboda haka gwamnatin jihar Kano daga nan ba a ƙara jin tasu ba, rayuwarsu kuma ta kuma shiga wani ƙaƙanikayi, ya zamana cewa a hotel ɗin ma da suke, wato mahaifiyarsu ta yi interview da 'yan jarida, kwatsam sai ga rundunar 'yan sanda na SARS, kafin a rushe su kenan a baya, suka zo suka yi arresting ɗin hotel ɗin, suna so su kama su domin an sanar da su cewa an yi interview da mahaifiyarta, kuma bayan gidan Dabo sun ce kada su ƙara magana da 'yan jarida domin suna ɓata musu suna na ainihin gidansu. Kuma wata baiwar Allah ma'aikaciyar wannan hotel da ta fahimci haka, sai ta ce ai wa'annan family na Ado Bayero, Zainab da mahaifiyarta sun riga sun bar wannan hotel. Bayan jami'ai sun tafi, ta dawo ta ce to maza ku haɗa kayanku ku bar wannan wuri. To a halin yanzu dai abin da yake trending ya zama viral a wannan awanni daga magariban nan zuwa wannan lokaci shine wannan baiwar Allah dai ta kuma fitowa neman taimakon gwamna Abba Kabir Yusuf akan dai ya sama musu gida. Akalla suna buƙatar naira miliyan 150 samun gida a Lagos, domin Lagos gari ne mai daraja, kuma gashi yanzu mun samu wani notice cewa a gidan Dabo sun ce za su kai ta kotu domin su basu ma yarda ita 'yar Ado Bayero ba ce. To wai shin mai saurare, a fahimtarka wannan turka-turka, wannan yarinyar 'yar Ado Bayero ce da gaske, ko kuwa dai ba 'yarsa ba ce?